Sakataren tsaron Amurka kenan Marco Rubio yake bayyana irin haɗarin da makaman Iran na ballistic missiles ɗin Iran take da shi a kan har-haren da take kaiwa a gabas ta tsakiya, inda yake bayyana cewa haɗarin waɗannan ballistic missiles ɗin Iran ya kai kololuwa, inda yake iya haran a sansanoninmu da abokanmu da kuma kayayyakin sojojinmu da ke a gabas ta tsakiya. Ya ce duk sun lalata da irin waɗannan mugan makaman na ballistic missiles, da kuma yadda ya ce abin da ke ɗore masa kai, ya ce bai san yaya karfin Iran take a kan ɓangaren nuclear program ɗinsu ba. Ya ce wannan yake ɗore wa gwamnati kai matuka gaya, yadda Iran take harba irin wayannan manyan makamai ɗaruruwa a wannan yaki tun farkon yakin da aka fara. Ya ce wannan yana ɗore masa kai fiye da yadda yake tunani. Ya ce bai taɓa tsammanin Iran take da irin wayannan hatsabiban makaman ba, inda ya shaida wa Trump cewa lalle Iran tana da irin wayannan makaman da yawa, ganin yadda ta dinga harbawa ta lalata sansanonin sojoji da kuma kayayyakin sojoji da manya-manyan abokanansu a gabas ta tsakiya. Ta dinga hara musamman Bahrain, Kuwait da kuma UAE da Saudi Arabia. Ya ce wannan ya ba su mamaki matuka gaya da irin waɗannan makaman na Iran. Ya ce ba san adadin da Iran take da shi ba, da har yanzu take turjewa kan yarjejeniya da shugaba Trump ya sanya wa hannu, inda ita kawai ake jira ita ma ta sa hannu akan yarjejeniyar da Amurka ta gindaya. Ya ce Iran ta turje akan wannan yarjejeniya. Ya ce balma ga irin yadda ba su sani ba wani irin karfi Iran take da shi akan haɗarin makaman nukiliya da take ta ƙoƙarin yi, lalle ta cimma nasara, lalle sai ta yi din. Ta ce wannan abun kalubale ne ga Amurka da kuma kawayensu da suke a gabas ta tsakiya, musamman Isra'ila da sauran kasashen su Larabawa da suke da sansanonin sojoji na Amurka. Ya kara da cewa shugaba Trump yana yin duk mai yiwuwa domin kawo ƙarshen wannan yakin, amma kuma Iran ɗin taki. Duk da haka shi ma shugaban Netanyahu ya jaddada cewa suna da haɗin gwiwa tsakanin sojojin Iran da Isra'ila da kuma na Amurka, amma dukkaninsu abin ya ki yiwuwa, inda shi kuma wannan yake kara rura wutar rikicin, inda yake nuna cewa suna yin duk mai yiwuwa domin sai sun ga karshen Iran ɗin. Inda kuma shi a gefe guda Marco Rubio, sakataren tsaron na Amurka, ya jaddada cewa su ba su taɓa tsammanin Iran tana da irin wannan karfin ba. Shi kuma wannan yana ƙara rura wutan cewa lalle Iran tana da karfi, amma kuma zai ce dole sai su durkusar da ita da irin wannan karfin nata, inda suka cimma matsaya da waɗannan jami'an sojin hukumar sojoji na kasar ta Isra'ila, inda suka cimma matsaya cewa lalle za su yi duk mai yiwuwa domin kai wannan gwamnatin Iran ɗin kasa, da ita da gwamnatinsu da kuma wannan Iran a makaman shin nasu na nukiliya da suke ta kokarin yi. Daga ce dole ne sai sun kai shi kasa, saboda wannan babban barazana ne gare su da kuma yankin na gabas ta tsakiya, inda suka cimma matsaya a tsakaninsu cewa lalle sai sun cimma Iran akan irin wannan makamai da suke kerawa na ballistic missiles da kuma cluster bomber, wato bomba bom mai ya'ya kenan, da yake wannan tsorata Iran din Isra'ilar, inda ta dinga jefawa yadda ta jefa kwanaki guda biyu a wannan kusa da ma'aikatar nukiliya ta Isra'ila, inda wannan ya gigita su gabaki daya. Suka shiga wannan taro gangami na cewa lalle su yi duk mai yiwuwa lalle Iran ta daina kera irin wa'annan hatsabiban makaman, saboda babban barazana ce ga ita Isra'ila a gabas ta tsakiya da ma kawayensu gabaki daya, inda suka nuna wa Iran Trump cewa lalle wannan babban hadari ne ga su da kuma duniya baki daya, musamman kawayen Amurka da suke a gabas ta tsakiya, ganin yadda Iran ta lalata base din su, inda ita Iran kuma take jaddada cewa babu wata yarjejeniya da za su shiga ciki matukar ba a bata dama da juya komai da ke gabas ta tsakiya na mashigar Hormuz ba. Wannan mashigar Hormuz din lalle nata ne. Ita kuma Iran din duk da haka ta kara godewa da nuna jinjina ga kasashen turai wanda suka ki shiga yakin saboda gayyatar da Amurka ta yi musu. Suka turje suka ce su ba za su shiga yakin da babu su ba ruwansu da wannan yaki, musamman kasashen yamman da suka turje da Iran ta jaddada musu akan wannan kokari da suka yi, saboda
sun tabbatar da cewa yakin na zalunci ne na kuma nuna ƙarfin iko ne, inda Iran ɗin ta jajirce ta nuna turjiya akan wannan bukata ta Amurka na cewa lalle ya mika wuya ko kuma ya fuskanci hukunci da yaki wanda yake a gudana a halin yanzu.